أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله كراتمنا قبا سينة عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أي هنقولي أكوي هيانيا سوسي يو غير المغضوب akwai masu karanta da ghairun maghdubi, akwai masu karanta ghairun maghlubi, akwai masu karantawa gairil maghdubi, akwai masu karantawa gairil maghdubi. Duk waɗannan kurakurai ne babba, Allah ya sa jara. Kuma wajen waladdallin akwai hal araramomi waɗanda suka kaji suna cewa walar rawallina, akwai masu cewa walar rawallina, akwai masu cewa walar dalina. Kuma ya kamata karanta da walar dallin. Insha Allah na muka zo ƙarshen Fatiha. Insha Allah gobe da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga karatun qul a'udhu bi rabbin nasi da hafsi kenan.